da kadama akwai mai kallo. Allah baya bacci, shi zai tsare mu ya ba mu abinci, kuma ya tsare mu da kunci. Shi ya ba mu soyayya mai zaki, ba ta hado da madaci. Ko da yaushe ba ka yi mini nisa, bare na yi zama na kadaici. In na ji sautin muryar da ba ta kawa, sai na ruɗe ko zuciyata ta kulle in ban ji ka ba. Idan ana yin zancen kai, ka gode Allah. Komai da ke yi ido yana kai na masha Allah. A yanzu na san na ci gari, na kai labari. Annabin ne sutura, annabin ne fitila, shi na sani kuma ni shi ne zan je wa ba. Kinka ya kai mulki ya sarkin yau da kiya, kai ka saba ta ciki ka sakaita mai yin tafiya. In ka so sai ya tsaya ko ka rike mai tafiya. Me za a baka? Bayan gata man. Faɗi ƙwarai me za a baka? Bayan gata man. A'a kai ban ji ka baka faɗi ƙwarai. Bayan gata man za ku ban. Na nawa? Na ban biyu. Me kace a baka? Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa.